to kaga akwai hadari. Saboda ka yasa in ka taho masallaci ka daure ka shiga cikin masallaci, sai fa idan cikin ya cika kafin nan za ka yi sahu a waje, don in ka yi sahu a waje alhali cikin masallaci bai cika ba, abinda ibn taymiya yake cewa lam tasihha salatuka, sallarka bata inganta ba shakka akwai sabanin fahimta da aka samu, amma sai ya ce ba maganar sabanin fahimta bane fi azhari qawlayil ulama'i. wace magana ce tafi karfin hujja? yace maganar malaman da suke cewa sallar bata inganta ba. wa kadhalika idza kana bainahuma bainas sufufi ha'itan haythu la yarawna as-sufufa, idan aka samu katanga ta raba tsakaninku ba kwa ganin sahu, kuma sahu bai iso jikin katangar ba, yake cewa to nan ma sallar bata inganta ba. wa kadhalika man salla fi hanutihi wat tariqu khalin, haka mutumin da yake gadaran yana da shago kusa da masallaci, saboda haka sai ya sallah a shagonsa alhali cikin masallaci bai cika ba, lam tasihha salatuhu, shi ma sallarsa bata inganta ba. wa laysa lahu an yaqa'uda fil hanuti, ba shi da ikon zama a cikin shago, wa yantaziru ittisal sufufi bihi, yana jiran hassahu ya iso gare shi. bal alaihi an yadhhaba ila masjid, idan lokacin sallah yayi abin da ya kamata ko da shagon ka yana kusa da masallaci ka kulle shago ka shiga masallaci, fa yasudda al-awwal fal awwal, a cika sahun farko sannan wanda ke bayansa. wannan ma zaka gani a littafin majmu'u fatawa, yana mujallal na 23 shafin 209. me dalilin da yasa ibn taymiya yayi wannan tsawatarwa? ba shi kadai bane, duk malaman sunna sun yi. babu shakka wannan magana da ya faɗa, abin da yasa ya faɗa saboda wancan bayani na manzon Allah. annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai, ba da ku yi sahu yanda mala'iku suke sahu a wurin Allah mahaliccinsu ba. sahabbai sai suka yi tambaya, yaya mala'iku suke sahu a wurin Allah? sai manzon Allah ya bayyana musu. kaga an samu hadisi guda. to sai hadisi na biyu wanda yake nuna falalar sahu, shine hadisin Huzaifa. annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fuddilna ala nasi bi thalathin, mu musulmai, mu al'umar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce Allah ya fifita mu a saman duka al'ummomin da aka turo musu annabawa ta abubuwa guda uku. Allah ya fifita al'ummar annabi akan sauran al'ummomi ta dalilin abubuwa guda uku. annabi ya ce, na ɗaya, ju'ilat sufufuna ka sufufin mala'ika. Allah ya saka sahunmu yanda muke bautar Allah, sai Allah ya daidaita irin yanda muke sahu da yanda mala'iku suke sahu a wajensa. wannan wata daraja ce, wani fifiko ne, wata kyauta ce da Allah bai taɓa yin ta ga wani ba sai al'ummar annabi Muhammad. na biyu, ju'ilat lana al-ardu kulluha masjida. Allah ya mai da ƙasa gaba ɗaya ko ina wurin sallah ne, ko ina wurin sallah ne. saboda haka idan sallah ta kama ka, ai kana ganin matafi yana tafiya akan hanya, idan lokacin sallah yayi sai ya tsaya kawai yayi alwala, sai ka ga yana duba ina ne gaba sai kama sallar shi, ba ruwansa da cewa a daji yake yi, a gefen titi yake yi. manzon Allah ya ce, ju'ilat lana al-ardu kulluha masjida. ƙasa gaba ɗayanta wurin sallah ne, in dai wurin yana da tsarki an gama. amma kaga sauran annabawa fa ba haka suke ba ka da iko kai sallah a inda ka ga dama, sai a inda Allah ya ce za a bauta mishi. in kai ibadar a wani guri Allah ba zai karba ba, dole sai ka yi ibadar a gurin da Allah ya ware maka. babu mutumin da aka ba shi damar ya yi sallah a ko'ina sai mabiyin manzon Allah. to sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na uku, ju'ilat turbatuha lana tahura. Allah ya saka turbayan duniya, ƙasar duniya gaba ɗaya abin tsarkaka ne. saboda haka manzon Allah ya ce, iza lam najidil ma'a, idan dai ba mu samu ruwa ba sai ka yi taimama a ko'ina. saboda wannan hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ju'ilat turbatuha lana, an saka turbayan ƙasa gare mu, tahura,
abu ne mai tsarkaka, saboda haka yasa malamai suke cewa ba turbaya kadai ba, ana nufin duk abin da ya zama jinsin halittar ƙasa ne to kana iya